wato celebrity shin a cikin wannan gawarcaccen film mai suna Rabi Tasha, shin kai kuma wani irin role kake takawa domin nuna wa ɗan kallo ba taka bajintak? Ina taka role biyu a cikin filmin Rabi Tasha. Ina yin production manager, sannan kuma ni ne costume din film din gaba ɗaya. To menene sunan celebrity? Sunana Yusuf A. Sheka. To ba kuma celebrity, mun gode, mun gode. Ina gode sosai.